Assalamu alaikum uwa, kamar yadda kuka sani muna kawo muku bidiyo masu amfani akan cryptocurrency. A yau ma in Allah yadda za mu kawo muku bidiyo akan coins guda 3 wanda za ku siya. Mun daɗe ba mai muku bidiyo gaskiya, abin da ya sa wannan kasuwar da ta faɗi ne bidiyo akan crypto wani gaskiya ba zai yi ba, saboda mu ma muna can neman bayanai muke. To a yau in Allah yadda za mu kawo muku bidiyo akan coins ɗin da ya kamata ku siya, don mun yi bincike akan sosai guda 3 masu kyau wanda za ka ajiye su zuwa nan da sabuwar shekara. Suna da potential mai kyau, ya kamata in ka samu hali ko guda ɗaya ne a cikinsu ka siya, amma guda 3 za mu kawo muku. Bari mu je cikin Binance ɗinmu sai mu nuna muku coins ɗin. Kamar haka na shigo, wannan ita ce Binance. To ko da a ce ma baka da Binance dai za ka iya duba kasuwar da coins ɗin yake ciki, sai ka je sai ka siya, sai ka buɗe ta. Tunda Binance sai an yi verify, kuma wasu yawanci ba su yi verify ba. Kuma za mu kawo muku bidiyo ma akan yadda za ku yi. Kamar yadda kuka sani tun jiya muka so muku bidiyo, yau ma coins ɗin sun ɗan ɗaga, amma muna tunanin ba lallai su sake dawowa ba gaskiya wannan ɗaga da suke. To coins na farko gaskiya da za mu nuna muku shine Shiba Inu. Shiba Inu coins ne mai kyau sosai, saboda in ka duba a kasuwannin da yake yana da yawa. Kun ga daga nan shine farkon inda aka sa shi a cikin Binance, sai da ya kai nan 49, amma yanzu ku ga faɗuwar da ya ƙasa da yadda aka sa shi a Binance ya faɗo. To yanzu gaskiya daidai lokaci ne da ya kamata a ce kun siya Shiba Inu, kun yi holding ɗinsa zuwa sabuwar shekara. In Allah yadda za ku samu alheri. Sai kuma bidiyo na biyu, sai kuma coins na biyu shine akwai wani coins mai suna Data. Data gaskiya coins ne mai kyau, mai potential mai kyau, yana da kyau. Coins ɗin gaskiya yana da potential mai kyau, don ba don dip ɗin nan ba coins ɗin nan tuni ya tashi. Ko da yaushe za ka ringa ganin sa yana hawa top gainers ma. Gaskiya coins ne mai kyau, shi ma in ka samu hali ka siya shi ka yi holding ɗinsa. Sai coins na 3 shine 1 inch. Kamar yadda kuka sani gashi nan 1 inch, wannan shine 1 inch, wannan shine 1 inch. Shi ma ya kamata in ka samu hali ka siya shi zuwa nan da sabuwar shekara. In Allah yadda duk wanda ya siya waɗannan coins ɗin zai samu alheri sosai, ba ɗan kaɗan ba. To a nan dai ya ci a ce mun tsaya, saboda kada ba na so bidiyon ya tsayi, amma da zan nuna muku yadda za ku gane coins a kasuwannin da yake. Amma insha Allah a bidiyon mu na gaba zan nuna muku yadda za ku gane coins a kasuwannin da yake, kuma za ku je ku gani, da kuma yadda za ku siye shi, da kuma yadda za ku buɗe kasuwa. In Allah yadda dai akwai bidiyoyi masu amfani da za mu ringa kawo muku a channel ɗin nan. Mu dai kawai buƙatar mu ku danna mana subscribe, kuma ku danna mana alamar like in dai bidiyon nan ya burge ka. Idan kuma kana so mu koya muku yadda za ku duba coins a kasuwannin da yake, kawai ka sa yes a wajen comment. Mun gode, sai anjima.